Wannan shine Kim Jong Un, jigo, uba, kuma shugaban ƙasar North Korea, wato Koriya ta Arewa. Yana ɗan shekara 28 kacal ne ya zama shugaban ƙasa. Ina nufin shugaban ƙasar da take ta hudu a duniya wurin ƙarfin soja, yaƙi da kuma makamai. Kim Jong Un yana da makamin ƙare dangi, wato nuclear bombs. Mutanen ƙasar shi na matuƙar tsoron shi, ba iya su kaɗai ba, duka duniya na shakkar Kim Jong Un. Tuntuni danginsa ne ke mulki a ƙasar na sama da shekara 79 har izuwa yanzu. Shugabanni biyu ne suka gabata a ƙasar. Baban Kim Jong Un ne mai suna Kim Jong Il da kuma kakansa wato Kim Il Sung. Duka ana musu kallon azzalumai masu mulkin tsanani, amma Kim Jong Un yana duk ƙoƙarin shi domin ganin ya zama ruwa biyu. Mai mulki irin na babansa da kakansa, sannan shugaba irin na zamanin wannan duniyar da muke ciki a yau. Kim yana da zaɓi biyu. Menene a cikin zuciyar Kim? Shin me yake tunani game da alakar shi da Turawa? Ko da yake sakon Kim Jong Un zuwa ga Turawa guda ɗaya ne. Kuna da makamin ƙare dangi? To ni ma ina da shi, kuma bana tsoron ku. Duk wanda ya shiga hanyata to zan kawar da shi nan take. Za ku samun takunkumin kasuwanci? To zan yi amfani da kwamfuta wurin kutse cikin harkokinku domin satar kuɗinku, sannan na ƙirƙiri jabin kuɗinku, jabin kuɗin da ku ba za ku iya gane su ba. Shugaban na North Korea wato Kim Jong Un yana da matuƙar zafin kai domin babu wasa a lamarin shi. Girmama shi daidai yake da girmama ƙasar shi, rashin girmama ƙasar shi kuma yana nufin bujirewa dokokin ƙasa. Bujirewa dokokin ƙasar North Korea kuwa laifi ne babba da za a yanke ma hukuncin kisa. Amma ba iyakai kadai ba, har da iyayenka, 'ya'yanka, matarka, sannan da 'ya'yanka, wato jikokinka na uku ma sai an hukunta su. Wannan shi ake kira da Kim punishment. Tabbas akwai abin kallo da nazari matuƙa a ƙasar North Korea, domin Kim har kashe ɗan uwan shi na jini yayi don ya bijirewa ƙasar. Kim Jong Nam, wato yayan Kim Jong Un, shine ya kamata ya zama shugaban ƙasar bayan mutuwar baban nasu wato Kim Jong Il. Sai dai babban yayan nasu ba shi da sha'awar irin wannan mulki, wanda har ya bar ƙasar North Korea kuma yana mai ƙalubalantar wannan irin mulki da danginsa suke yi. Sannan yana mai haɗa kai da hukumar leƙen asiri a ƙasar America wato CIA don ba da bayanan sirrin ƙasar North Korea. Dalilin da ya sa ƙaramin ƙanin nashi wato Kim Jong Un ya ɗare karagal mulkin, kuma ya sa aka kashe yayan nashi a ƙasar Malaysia. Ba iya kisan nashi bane abin kallo, yanda aka kashe shi shine abin mamaki, lura da kuma nazari. Na shafe tsawon lokaci domin fidda falle-fallen wannan allon domin hada alakar kisan Kim Jong Nam da kasar North Korea a sauwake.
da kuma wanda suka aikata kisan, wanda su kansu ba su san sun aikata kisan kai ba, yayin da aka yaudare su cewa ana wasan prank ne na gidan TV. Tun daga shekara ta 2017 kasar North Korea ke kai hare-hare na intanet wato hacking wanda suke kutse ga duk inda suka samu dama. Ana kiran wa'innan da suna Lazarus Group of Hackers. Sun saci makudan kudade, bayanan sirri da ma leƙen asiri ta hanyar cryptocurrency suka fi mai da hankali wurin satar kuɗi, inda a shekara ta 2022 suka samu nasarar hakin wani kamfanin game mai suna Axie Infinity, kuma suka tatuke kamfanin kuɗi kimanin $620 miliyan. Kamfanin hada-hada na kuɗi akan blockchain mai suna Harmony Horizon Bridge ya rasa kimanin $100 miliyan shi ma sakamakon hacking in duk a shekarar dai ta 2022. Kamfanin Atomic Wallet, ƙwararru wurin adana kuɗin mutane na crypto, shi ma shaida ne yayin da ya fuskanci kutse ta hanyar sace key press na password ɗin jama'a adadin kimanin $100 miliyan ya rasa a shekara ta 2023. Kamfanoni da dama makamancin haka sun shiga komar Lazarus Group of Hackers, kamar irin su Stake.com $41 miliyan, Coinspade $37 miliyan, Alpapo $60 miliyan. Akwai cases irin haka kimanin 47 a shekara ta 2024 kacal. Mafi girman cikinsu shine na kwana-kwanan nan wato hacking na crypto exchanger mai suna Bybit, wanda suka samu nasarar sace kimanin $1 biliyan da miliyan 500. Bangaren da ba na crypto ba kuwa sun hada da kutse na Swift Banks, kamar kokarin da suka yi na satar $1 biliyan a kasar Bangladesh. Ba su samu nasara ba, amma sun sace kimanin $80 miliyan. Irin haka ma ya faru a Ecuador, Taiwan, bankuna da dama a Vietnam, Mexico, Chile, Poland da kuma kasar India. Ba za su lissafu ba, musamman irin wanda suka faru a bangaren kamfanonin wasanni, kamfanonin magunguna, ma'aikatar tsaro ta soja da kuma kamfanonin sadarwa, wanda baki daya ana zargin gwamnatin North Korea ta samu kimanin $5 biliyan ta wayannan hanyoyi. Idan kana mamakin $5 biliyan mai za ta yi, to ji wannan. $5 biliyan za ta isa yi aikin titi mai tsawon kilomita 10,000, wato kamar daga China zuwa Nigeria ko kuma daga Nigeria zuwa Egypt, a je a dawo a ƙara komawa. Za ta gina manyan asibitu guda 200, ƙananan gidaje guda 150. Za ta biya wa ɗalibai karatu su kimanin miliyan 10, kuma ta samar da ruwan sha mai kyau. Za a iya gina makamin ƙare dangi wato nuclear bomb har guda 5, kuma ta biya sojoji albashi na shekaru. So ka ƙara tunani idan zatonka $5 biliyan kuɗi ne kaɗan. Kim Jong Un ya samu nasarar da babu wanda ya yi tunanin zai samu bayan zaman shi shugaban ƙasar, inda yake zagaye da manyan masu mukami tun daga lokacin mulkin kakansa da kuma mulkin babansa, wanda hakan barazana ne ga matashin shugaban da ya yi mafi yawancin rayuwarsa a kasashen Turawa. Sai dai tuni Kim Jong Un ya ba wa duniya mamaki, inda ya kere kakan shi da baban shi a fannin tafi da mulkin kasar da ma kirkirar makamin na ƙare dangi, inda kakan shi ya ɗauki kimanin shekara 24 duk da ba makamin ne dalilin asalin fara kirkirar makamashin na nukiliya ba. Shekara 15 ya ɗauki baban Kim, inda shi ma ya yi ƙoƙari matuƙa wurin ci gaban haɗa makamin.
Mutumin naku kuwa a cikin shekara 4 ya kammala komi, yayin da ya yi gwaji na farko a shekara ta 2013, ya yi gwaji na biyu a shekara ta 2016 duk da matsi mai tsanani daga kasashen turawa don ganin hana shi mallakar makamin. Kim ya yi babban gwaji kuma gwaji na ƙarshe na makamin ƙare dangi a 3 ga watan Septemba shekara ta 2017, inda gwajin ke nuni da cewa ƙasar North Korea officially ta mallaki makamin na ƙare dangi. Shugaban ɗan shekara 33 kacal ya gama kammala makamin nukiliya da zai iya tashi daga Pyongyang wato babban birnin North Korea zuwa New York ko kuma Washington DC wato manyan biranen America. A lokacin Kim ya ce wa Turawa yanzu ya shirya yin magana da su. Yana nufin duk abin da zai tattauna yanzu a shirye yake. Halayyar Kim Jong Un na nuni da cewa yaro ne da ya girma a hannun iyaye masu matukar tsauri. Hakan ne yasa ba abu bane mai yiwuwa ya zama kamar irin sauran yara. Wanda ya tashi a zagaye da manyan masu mukami a gwamnatin kasar kuma suna masu duka mai duk da kankantar shi. Inda lokacin da yake yaro ake kiran shi da ɗan ƙaramin general. Kim Jong Il shine baban shi kuma mai mulki a kasar bayan mutuwar baban nashi shima mai suna Kim Il Sung wato kakan Kim Jong Un. Baban Kim Jong Un yana ɗaya daga cikin shugabanni da tarihi zai tuna da su, duba da yadda ya alakanci Turawa da sauran shugabannin ƙasashen duniya. Shi ma baya ɗaukar raini, sannan duk abin da ya ga ya dace ko abin da zai taimaki ƙasar shi yake yi. Kuma ya kasance mai tsatsauran ra'ayi akan dokokin ƙasar har ma da iyalansa. Wannan dalilin ne yasa Kim Jong Un bai yi tarayya da yara ba a lokacin da yake yaro, kuma irin wannan tsari Kim Jong Un ya gina mulkin shi da yake yi a cikin ƙasar. Misali, a ƙasar North Korea, gwamnati ce za ta baka izinin inda za ka gina gidanka, wace sana'a za ka yi, mai za ka karanta a makaranta, wani irin fim za ka kalla, kai har ma da kayan sawa, gwamnati ce za ta zaɓa ma kalar kayan da za ka ɗinka kasa. Kai ko aski a cikin ƙasar North Korea akwai kalar wanda za ka yi da wanda ba za ka yi ba. Imagine kana cikin danna wayarka, kawai ta ɗauki screenshot ta tura wa gwamnatin ƙasarka. To haka wayar mutanen North Korea take, kuma hakan na faruwa ne a kowane lokaci ba tare da sa tsayayyen lokaci ba balle ka shirya. Wannan dalilin ne yasa mutanen kasar ke yunkurin guduwa daga kasar akai-akai. A shekara ta 2017 wani soja mai suna Chung Sung ya yi ƙoƙarin guduwa daga kasar. Yayin da ya ɗauki motar shi ƙirar Jeep ya nufi bodar South Korea a birnin Panmunjom da ke tsakanin North Korea da South Korea. Tuni sojojin North Korea suka bi shi inda motar ta makale, yayin da sojojin suka buɗe mai wuta. Harbi 5 suka mai a jikin shi, amma bai sare ba har ya samu nasarar tsallakawa bodar zuwa cikin ƙasar South Korea. Inda sojojin ƙasar ta South suka ɗauke shi zuwa asibiti don ba shi taimakon gaggawa. Irin haka ya faru da dama, kamar yadda wani soja ya ɗauki jirgin yakin ƙasar wato fighter jet ya fice daga cikin ƙasar. Haka wani ambasadan ƙasar ya gudu da iyalansa zuwa ƙasar Ingila. Dalilin da yasa ƙasar North Korea ke gudanar da mulki a haka shine gujewa yin bore ga al'ummar ƙasar da kuma ƙoƙarin hana 'yan ƙasar kallon yadda duniya take ciki a yau. Shi yasa ba kowa ke mallakar TV a gida ba, kuma dole kai bacci karfe 7 na dare domin lokacin ake ɗauke wuta. Wannan yasa Kim Jong Un dole ya bi a hankali da wanda suke tare kuma suke gadin shi, musamman idan aka fita daga cikin ƙasar.
Masu gadin shi suna da matukar training na bada kariyar ciki da wajen kasar North Korea. Suna ba shi tsaro wurin wani abinci zai ci, waye dafa abincin da me kuma aka dafa shi. Banɗakin shi daban yake inda akan ɗaukar shi zuwa duk inda Kim zai je. Kim ya ɗauki duk wata dabara ta kakan shi Kim Il-sung da ta babansa Kim Jong Il, sannan ya haɗa da tashi don gudanar da mulkin ƙasar North Korea. Sai dai duk da tsauri na Kim Jong Un har izuwa yanzu yana son yanda kasashen Turawa ke gudanar da rayuwarsu. Domin Kim ya yi shekara 4 a ƙasar Switzerland, inda ya yi wata makaranta da ake kira da Dalilin da ke Bern a Switzerland. Kim bidda kama yayi na asalin shi, inda yake tare da wanda suke kula da shi. Yana da matukar son ƙwallon kwando wato basketball, inda aka ce yana da matukar zafin nama wurin yin wasan, kuma baya taba so ya zama na ƙarshe wurin cin wasa, domin komai yake yana yin shi daga zuciyar shi. Yana son rayuwa irin ta Turai, musamman irin zama da kuɗi ba sa yanke mai, sannan yana yin duk abin da yake so. Yakan hau jirgi domin zuwa kallon wasan na basketball daga Switzerland. Ya je wurin wasanni irin na kankara, zuwa fati da dai sauransu. Sai dai kuma a gida wato can kasar North Korea abubuwa na ta faruwa. Jikin baban nashi na ta tsamari ga harkokin siyasa na mulkin kasar. Kim Jong Un bai karasa karatun shi ba, aka kira shi ya dawo gida, inda yake dan shekara 17 a lokacin. Ba tare da sanin zai zama cikakken shugaban kasar ba bayan shekara 10 kacal daga lokacin da ya koma kasar. Hakan na nufin yana ɗan shekara 27 kacal ya zama shugaban ƙasar ta Democratic Republic of North Korea. Tun kafin mutuwar baban nashi ya ɗare kan mulkin ƙasar, yayin da baban nashi ke ta fama da rashin lafiyar ciwon zuciya. 조선노동당 총비서이시며 조선민주주의인민공화국 국방위원회 위원장이시며. A 19 ga watan Disamba shekara ta 2017 aka yi sanarwar mutuwar shugaban kasar North Korea na biyu, wato baban Kim Jong Un. In corde ardens fiducia manet, ad palmam vitae dulcit nostra mor. Cross nostra dulcet ad victoriam, in nomine sacro tollimus glorios, cantemus forti voce nobis, fides gloria. Kim Jong Un ya yi kuka matuƙa na rashin baban nashi, haka su ma mutanen ƙasar, inda suke wa shugaban kallon kamar wanda ya halicce su. Abin mamaki, kakan Kim Jong Un wato baban Kim Jong Il shi ma ciwon zuciya ne ya kashe shi a shekara ta 1994. Yanzu Kim shi kadai ke rike da kasar, kuma shi zai san yadda zai bullowa da lamarin kasar. Kim Jong Un ya gano cewa in dai yana son mulkin shi ya daɗe, to fa sai ya yi tsare-tsare na daban da irin wanda babansa da kakansa suka yi. Cikin shugabanni 3 da aka yi, shi kaɗai ne ya taɓa rayuwa a ƙasashen Turawa, inda tuni ya ba da umarnin haɗa wajen wasan ƙanƙara irin wanda yake yi a Switzerland.
yasa aka haɗa wajen wasanni da wajen iyo na wanka da ma abubuwan more rayuwa kala-kala, wanda har a kwanan nan ma Kim ya gina wajen shakatawa da ke gaɓar ruwa. Wannan karan ma ya ce baƙi daga ko'ina za su fara zuwa domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Kuma hakan yana wa mutanen ƙasar nuni da cewa zai ciyar da ƙasar gaba. Kim Jong Un ya yi aure, inda ya auri wata sananniyar mawaƙiya a ƙasar. Ana kiranta da suna Ri Sol-ju. Kuma Kim ya fara bayyana ta a cikin mutane har ma da zuwa da ita a wurin taro, duk don ya nuna wa duniya ƙasar North Korea ta canza salo, kuma ƙasar tana ci gaba da ƙara wayewa. Ba kamar lokacin kakan shi da baban shi ba, wanda ba su taɓa nuna matansu ba balle zuwa da su wurin taro. Sai dai duk yanda Kim ke son wayar da ƙasar shi, ba zai taɓa yadda da abin da zai sa mutanen ƙasar su samu wayewa game da intanet da social media irin wannan da muke da ita a yau ba. Domin rashin wayewarsu game da intanet shi zai sa ya yi mulki mai tsayi kuma cikin kwanciyar hankali. Dalilin da ya sa a shekara ta 2011 gwamnatin kasar ta kirkiri nata social media na farko a kasar mai suna Chingu, yana nufin abokai. Wannan platform na Chingu an yi mai kira kamar ta Facebook, inda yake da list in abokanka wajen da za ku yi chatting da kuma yin posting na bidiyo ko hoto idan ka ɗauka. Yayin da aka samu wanda suke a matsayin influencers da suke ɗaukar yadda suke rayuwarsu ta yau da kullum, wato vlogging. Har ma da ƙananan yara na gida sukan yi. Duk ana yin haka ne domin mutanen ƙasar su ringa ganin irin ci gaban da ƙasar take samu, kuma su ƙara son ƙasarsu, har ma su manta da tunanin yadda duniya take ciki a wajen ƙasar North Korea. Duk wani abu da mutum zai yi a cikin wannan platform da ke ƙasar North Korea yana zama gwamnati ce ke tsara da controlling wannan abu. Kuma duk abin da mutum ya sa to fa idan gwamnati na kai. Sannan intanet in ƙasar a zagaye yake iya cikin ƙasar, domin ba abin da za ka iya gani sai abin da aka yadda ka gani. Kim Jong Un yana matukar tsoron ranar da jama'ar kasar za su ga yadda ake rayuwa a duniya, wato a wajen kasar North Korea. Hakan ne ya sa ya zama mai matukar kula da abin da mutanen kasar za su sani ko su yi kokarin sani. A yunkurin Kim Jong Un na nuna wa duniya kasar na kokarin canji da sauri, da kuma soyayyar wasan ƙwallon kwando da shugaban yake da, ya nemi wani fitaccen ɗan wasan basketball mai suna Michael Jordan da ya zo ƙasar ta North Korea, yayin da za a haɗa wasa tsakanin 'yan wasan North Korea da kuma 'yan wasan da Michael Jordan zai zo da su daga America. Sai dai ɗan wasan ya ƙi amincewa da zuwa ƙasar ta North Korea, duk da duniya ta san Kim Jong Un babban masoyin ɗan wasan ne tun lokacin da yake Switzerland, wanda Kim har hoton na Jordan yake da shi a ɗakin shi. Dennis Rodman, ɗaya daga cikin manyan tsofin 'yan wasa, shi gwamnati ta juyawa domin ganin ya zo a maimakon Michael Jordan ɗin, inda shi tuni ya amince.
Dennis Rodman tuni ya isa ƙasar ta North Korea da nufin amsa kiran shugaba Kim Jong Un. Rodman ya ce ya ga sabbi ko kuma a ce baƙin abubuwa daga kan yanda halayyar mutanen ƙasar yake zuwa yanda suke girmama shugaban nasu. Shigowa ɗakin taro kawai shugaban yayi, amma yanda kowa ya miƙe yana mai tafi. Kuma mutane da dama na kuka yayin da suke tafin. Tuni aka fara wasan inda kowa zai iya ganin farin ciki a fuskar shugaban. Yake cewa Dennis zai so a ce ya zo ƙasar America domin ya yi kallon manyan wasan kwando kamar yadda kowa yake, amma ya ce hakan ba zai yiwu ba. Ya ce mutane ba sa ƙaunata. Ya kuma cewa Rodman shine ɗaya daga cikin mutane kaɗan da suka zauna kafaɗa da kafaɗa da shi, sannan ya ce mai duk abin da yake bukata ya mai magana. Sun ƙulla abota sosai da Dennis, kuma ya ce mai yana jiran shi, yana fatan zai dawo nan ba da daɗewa ba. Dennis ya koma North Korea lokuta da dama, inda ya zama na farko da ya ƙulla abota da ɗaya daga cikin mutane mafi hatsari a duniya, wato Kim Jong Un, amma fa a cewar gwamnatin America. Inda Dennis kuwa duk lokacin da ya koma gida America yakan haɗu da ɗaruruwan 'yan jaridu suna masu tambayar shi game da Kim da kuma ƙasar North Korea. Har kuka Rodman yake, inda yake cewa Kim Jong Un mutum ne kamar kowa, kuma ya tabbata duniya ce take mai kallo wani iri. Ya ce yana da yaƙini wata rana duniya za ta daina tsana da ake wa Kim Jong Un. Dennis shine mutumin da ya fi kowa sanin Kim yanzu, kuma shine zai faɗa halayyar shi sama da duk wasu masu bincike ko leƙen asiri kamar irin su CIA. A shekara ta 2018, Kim Jong Un ya haɗu da shugaban ƙasar America a ƙasar Singapore. Haka kuma a shekara ta 2019 ya ƙara haɗuwa da shi har sau biyu a Vietnam da kuma cikin ƙasar North Korea. Wanda a tarihi babu shugaban ƙasar America da aka taɓa yi kuma ya haɗu da Kim Jong Un sai Donald J. Trump. Abin mamaki ga shi ma shugaban na North Korea, inda ya yi abin da babansa da kakansa ba su iya ba, wato haɗuwa da manya-manyan shugabanni da ake wa kallon abokan gaba kamar ƙasa irin ta America. Bayan mutuwar baban Kim Jong Un ne aka ƙayyade 'ya'ya 4 da ya bari a duniya. Akwai Kim Jong Nam, shine babban yayansu wanda ya kamata ya zama shugaban ƙasar. Sai kuma Kim Jong Chol, shine mai bin Kim Jong Nam, wato na biyu. Shi ma ba shi da siffa ta shugabanci, inda ya fi mai da hankali kan haɗa waƙoƙi. Sai kuma Kim Jong Un, wato karamin su kuma babban su, wanda ya karbe mulkin kasar ta North Korea bayan mutuwar baban nasu.
sai kuma karamar kanwarsu mai suna Kim Yo Jong wanda ta kasance wacce ba ta bayyana sosai a cikin mutane, kuma baban yana mata lakabi da Sweet Princess. Sai bayan mutuwar baban nasu, Kim Yo Jong ta fito fili sosai. Kim Jong Un ya tambayi karamar kanwar tasa cewa shin za ta iya shige da fice na siyasar kasar North Korea? Inda tuni kanwar tashi ta amsa mai da wato za ta taimaki yayan nata wurin gudanar da mulkin kasar. Sunan matsayin da Kim ya bata ana kiran shi da propaganda chief. Babban matsayi ne da aikinta shine sa ido akan ra'ayin kasar, hudda da jama'a ciki da wajen kasar. Amma sai da ta rike matsayi kala-kala kafin zuwan ta wannan matsayi. Ba ta da yawan magana, amma duniya na wa Kim Jong Un lakabi da mace mafi hatsari a duniya. A shekara ta 2018, Kim Jong Un ya aika kanwar tashi mishin na farko zuwa kasar waje, inda ya aike ta kasar da take babbar makiya a wajensu, wato makwabtansu kasar South Korea. Yayin da ta zama mutum na farko da ta shiga South Korea tun bayan yakin su da suka yi a shekara ta 1953. Babban abu ne ziyarar tata, inda aka hada wasa da 'yan wasan North Korea da South Korea suka haɗe wuri ɗaya don yin wasan tare. Hakan na nuni da ƙarfafa alaƙa da zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Inda suka zauna da shugaban ƙasar ta South Korea bayan kammala wasan domin yin maganganu da zai ƙaro zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Kim Yo Jong ta zama ɗaya daga cikin manya-manya wurin gudanar da mulkin ƙasar North Korea, inda ita take karɓar duk wani saƙo da ya zo zuwa ga Kim Jong Un, kuma tana ba da umarnin yin abubuwa da dama a ƙasar. Inda ake zargin ƙaramar ƙanwar ta Kim ta ba da umarnin kashe mutane da dama da suka aikata laifi. A shekara ta 2020, Kim Jong Un ya ƙara wa ƙanwar tasa babban matsayi, inda ta zama mai mukami sama da yawancin manyan general a cikin ƙasar. Tuni Kim Yo Jong ta zama mai faɗa aji a cikin ƙasar ta Democratic Republic of North Korea. A daidai lokacin ne tsakanin ƙasar South Korea da North Korea alaƙa ta ƙara yin tsamari, inda mutanen South ke hada abubuwa masu tashi da suke dauke da sakonni da za su hure kunnen mutanen North Korea game da irin mulkin da ake musu. Tuni Kim Yo Jong, kanwar Kim Jong Un, ta aika sako zuwa kasar ta South Korea. Ginin gwamnatin da ke cikin South Korea da suke zama don tattauna zaman lafiya tsakanin kasashen biyu ta harbawa missile bomb, inda ta rushe shi nan take. Hakan na nuni da irin ƙarfin power da Sweet Princess ke da shi a cikin ƙasar, wanda tuni ta ci gaba da ɗaukar aikace-aikace musamman na musayar yawu da rashin zaman lafiya da Kim Jong Un ne ya kamata ya yi, wanda bayan cece-kuce da suka faru kala-kala tsakanin ƙasar North Korea da kuma ragowar ƙasashen duniya musamman ƙasar Amerika, Kim Yo Jong ta aikawa da ƙasar ta Amerika saƙon cewa Amerika ta shirya karɓar kyauta wato gift na Christmas daga North Korea. Kim Jong Un ya yi dabara wajen barwa ƙanwar tashi irin wa'innan ayyuka, yayin da zai mai da hankali wurin mulkin ƙasar da kare kimar shi a idon mutanen shi da ma duniya baki ɗaya. Kim Jong Nam, babban yayan nasu wanda ya bar ƙasar North Korea zuwa ƙasar China domin ya yi rayuwa a ɓoye, yakan fito gaban kyamara lokaci zuwa lokaci domin sukar gwamnatin ƙasar ta North Korea.
Ba abin da ya faru har sai lokacin da Kim Jong Un ya gano cewar yayan nashi yana alaka da hukumar leƙen asiri ta America CIA. Nan Kim ya ɗauki alwashin kisan yayan nashi. A 13 ga watan Fabrairun shekara ta 2017 a Kuala Lumpur International Airport da ke ƙasar Malaysia mai faruwa ta faru. Kim Jong Nam ya shiga airport ta Malaysia misalin karfe 8 zuwa 9 na safiya domin hawa jirgi da zai dauke shi zuwa China wato inda yake zama. Ya shiga ba tare da sanin wanda za su kashe shi suna bibiye da shi ba. Wasu 'yan mata ne guda biyu, Siti Aisha da kuma Dong Think Hong. Tun watanni da suka wuce suka haɗu da wani da ya ce musu darakta ne na gidan TV, inda ya ɗauke su aiki wanda za su ringa pranking na mutane. Mai suke shafawa ƙirar baby oil ko kuma man sawa a jiki a hannunsu, sai ya nuna musu wanda za a yi wasan na prank yayin da yake ɗauka a kyamara. Sun yi irin wannan wasa da yawa a baya, kuma yau ma babu wani bambanci da irin wanda suka saba yi a baya. Sun haɗu da mutumin wanda tuni ya fara musu bayanin yanda kuma wa za a yi wa wasan na prank na ranar. Ya ce musu yau in dai sun yi abin da ake so da kyau na wannan karan, to fa mai gidan shi ya yi alkawarin ƙara musu kuɗi sama da yanda ya saba basu. Tuni Kim Jong Nam ya kama hanyar shi zuwa cikin airport inda take cike da jama'a, kowa na ta harkokin shi. Shigowar Nam ke da wuya ya nuna musu shi, sannan ya sa musu abin da suka yi tsammanin baby oil a hannunsu. Sai dai wannan karan ba baby oil ba ne. Guba ce mai ƙarfin gaske da ake kira da nerve agent, wanda ta fi normal guba hatsari, saurin aiki da saurin kashe mutum. Ba su ɓata lokaci ba inda suka tunkari Kim Jong Nam ta bayansa, inda ɗaya ta shafe fuskar Nam da wannan guba, ita ma ɗayar ta shafe mai raguwar mahaɗar guba. Ta ce ya kalle ta cikin fushi bayan ta shafa mai, ita kuma ta ji tsoro sai ta gudu, yayin da tuni an tanadi motar da za ta ɗauke su bayan wanke hannunsu da suka yi a ban ɗakin airport. Shi kuma Kim Jong Nam tuni ya nemi taimako wurin ma'aikatan filin na jirgi, wanda suka tafi da shi zuwa ƙaramin asibiti da ke ciki. Cikin ƙasa da minti 20 kacal Kim Jong Nam ya mutu. Now for a deeper analysis into the apparent murder of Kim Jong Un, we have our Connie Kim, our foreign affairs correspondent, joining us in the studio. Connie, thank you for joining us. Su kuma 'yan matan guda biyu tuni suka koma gida yayin da sun manta da wani wasan prank da suka yi, ba tare da sanin sun kashe ɗan uwan mutum mafi hatsari a duniya ba, kuma ɗan uwan shugaban ƙasa wato Kim Jong Un. Ba a jima ba 'yan sandan Malaysia suka kama su baki daya har da mai kemis inda ya taimaka. An yi cece-kuce da dama a duniya wurin yanke musu hukunci, inda bayan shekara 2 kacal a gidan yari aka sake su bayan gano cewar ba su san komai ba game da abin da ya faru. Ƙasar North Korea aka kai gawar Kim Jong Nam, inda aka ga wani mutumi wanda aka ganshi a cikin airport lokacin da Kim Jong Nam ya mutu. Hakan ya nuna duk inda ka shiga Kim zai nemo ka.
Haka shi ma kawun Kim ya mutu ta hanyar amfani da aka yi da bindigar harbo jirgin sama, inda aka yi fata-fata da naman shi bayan zargi da aka mai na cin hanci a ƙasar. Yanzu Kim yana mai da ƙasar shi ta zamani, yana kawar da masu sukar shi ta hanyar da ba za a ce shi ne ba. Ya sa ƙanwar shi a babban matsayi a ƙasar, inda take gudanar da ayyuka masu datti. Amma kwanan nan mun ga Kim ya fara bayyana 'yarsa cikin mutane. Babbar tambayar a nan shine wa zai gaji Kim Jong Un, wato wa zai zama shugaban ƙasar Democratic Republic of North Korea bayan gushewar Kim Jong Un. We'll keep our eyes closely on this matter.